wata aya da ka cewa inna dina inda Allahi islamu duk musulmi ya sa wannan aya cikin aya ta 50 ce ma cikin hizbi na 50 ne don duk malamin da an Najeriya da duniya ma baki ɗaya ya sani ya san abin da wannan aya ke nufi kaga wanda bai santa ba bai kawo ta sannan kuma ai magana cewa ba mu bin addini to ai ba addini ba nashi bane na Allah da ya halicce mu ne saboda ko mun yi bai gane ba sannan magana yanzu nan ne ai masallaci ka isko ni kuma sallah ni ba kai na nawa ba mahalicci na nawa saboda ina gudun hatsuwata da shi kuma biyan bukata da bello ya buke bukata in yi mai yazo ya ce na zauna da ni kurkuku ƙarya yake haɗin ma malami ne na gaskiya to ko bai taɓa wa kowa ƙarya ba ne sai Allah ya isa man saboda ya yi mani ƙarya ni ban taɓa zuwa kurkuku ba duk jami'in tsaron Najeriya tun da nake duniya ba a taɓa kai ni ko sai yan sanda ba haka bello ya zo ce ya gani ko ƙarya yake tsogoron ta kowa ne mai shiya kuma sannan ya buɗe baki ya ce turji bai sallah bai mi barawo ne to shi ra'ayi ne ya kwaɗi sannan shi turji ya san abin da yake yi kuma ba shi yake bauta ma Allah da ya halicce shi yake bauta ma haka don haka ba sai ya ga ga bello ya bukata yake cikin ba wai na ɗauka turji ɗaya dalili ba ina da amma dai nasu sun fi nawa yawa don su sun ni ban taɓa kashe kowa ba rayuwata kuma ban taɓa sa an kashe ba yanzu irin su turji da sun kashe jama'a sun zubar da jini sun kone dukiya sun kwace dukiyar da suke so ya za su yi da haƙƙin jama'a kuma turji na yi imani ko sallar ƙware bai iya ba mafi yawan kidnappers na cikin daji ko addini ma ba ku sani ba to haka su ma ba su da sallar turji to yanzu ya za su yi da zunubai gobe kiyama ya za su yi da haƙƙin haƙoƙukan jama'a kuma abinda addaban mamaki an ce turji ubansa yana nan na yi mamaki yadda uba ne ya kyale shi bai yi mai faɗa abubuwan da yake yi ko babu komi dai bello turji na ga hoto nai ba fulatani ne ko babu komi jama'a mi an ka sani ga fulani kunya da kamun kai da ɗiyauci shi an ka sani ga fulani saboda fulani asalinsu jikokin manyan mutane ne me asalin fulani larabawa madalla jikokin sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam asalin su larabawa ne don haka can sun haga da kunyat sun haga duk ɗabi'a ta kware zaka iskan mabahilla ce da ita inda mun ka fito kafin fulani su koma barayi abinda addaban mamaki daban takeici jama'a ba fillace da sata ka san iya hukuma bayan annan duniya don haka turji ya ji kunya turji wallahi yan ana dan maza wallahi matakka ta hika zama namiji kayi abin kunya ka ja mu zuri aka abin har abada ƴaƴanka da jikokinka ba a barin ce musu jikokin barayi me matsayin turji barawo jama'a da wurin musannin mu bafin latani saboda kunya da kamun kai da nagarta bafin latani ko abinci bai ci cikin jama'a ana kallo ne yana kada loma ko alama na yi malami wanda ni karatu gare shi ina yaro bafin latani ne nan garin mu in na zo karatu ya dawo da gona limami ne sai ya bada sallah in ya bada sallah ko gida bai shiga sai ya zauna sai a fara karantarsuwa ga yunwa sai ya aika ya ce a kawo mai hura in aka kawo hura ga kwano kun sai da yake shan ta wallahi haka yake sawo ta cikin riga sai ya sa kai ne cikin riga ya sha huran nan wata rana ce ga ta mallan hura kowa da shan hura yace kai to dai muke da ku to kadiba abinci ba fillata ne saboda kunya da kamun kai da nagarta bai iya ci cikin jama'a wai shi ne kuma barawo turji barawo Allah dai wadda halinka ka ja mahilla ne abin kunya jama'a an yi abin kwadi ko ba a yi abin faɗi ba bahilla ce barawo wallahi iya ka kunya annan ka ba mu kunya turji ka ja kanka abin faɗi ka ja mai zuri'arka diyanka kuma wallahi ko bi ta dade sai an kashe turji bi iznillahi ta'ala ko mi ta dade sai Allah ya bada sa an kashe shi kuma wurin satan nan za a kashe shi mutukar ba tuba yayi ba
don haka ya bi dan mazuri'a ta yaya da jikoki har a nade ƙasa ba a bari ya musu faɗe uban ku barawo ne kakan ku barawo ne wurin sata an haka shi akwai kunya da ta wuce wagga amma shi a can yana cika baki in mutum ya haihu ga wata kai haihuwa kai wakka akwai wanda bai haihu ba duniya irin ka bahilla ce ka kuma barawo Allah ka shirye da mu da ga duk su ne su manjagaran banza Allah ka kalle wannan manjagara su gide dogo gide duk su ne duk fulani ne duk ƴan uwanmu ne fulani sun ba mu kunya ba abin kunya duniya kamar a ce ba fillaci da sata ba fillaci barawo mu ba mu taba jiba ƴan bawan ga zamani ba ba fillaci ballan barawo wallahi kun ba mu kunya don ku yi niyya tun ba ku mutu ba ko yanzu ne kun yi abin kunya ku yi niyya to babban abin kunya ku mutu bisa ga wannan hali ku yi niyya ku tuba abin ya dan rage muku amma ko yanzu kun ji kunya yanzu ga mutane cikin gari kuna cikin daji kun koma kamar macizai wanda ya daɗi a akwai cikin daji ku da kanku kun san kuma kan ku banna gagari duk esi sun kanga kuna can cikin daji tare da macizai ko dai an kai muku jannarita can dai an dai rage jama'a ko an yi muku tuwo cikin daji da bai daɗin wanda aka yi mana cikin gari sannan duk abin da kun ka samu dukiyar sata ce biya za ku yi gobe kiyama ko kun haɗa kai da wasu jami'an gwamnati da wasu jami'an tsaro da wasu miyagun sarakuna haɗa kan ban da ku da su duk sai kun biya gobe kiyama ba su taimake ku ba don haka ina kira ga uban turji ya kamata ka wa ɗanka faɗa ba daidai ba ne akwai ban kunya matsayinka na bafillaci a ce ka haihi ɓarawo kai ma ka ji kunyar duniya bafillaci ne ya haihi ɓarawo ɗanka ɓarawo ba da abin bugun gaba illa sata ka ji kunya ya ji kunya don ku yi ƙoƙari ku tuba amma ina kira ga uban turji ya mai nasiha wannan tabi'a da ya kai ba ta kware bace wallahi alazim ya dai sani ko uba ne yana dare an taba mutuwa gidansu kuma shi ya kashe mutane ya tabbatar da ana mutuwa kuma wallahi in yayi rayuwa Allah ya bashi rayuwa shekara miliyan wallahi sai ya mutu kuma sai ya hadu da Allah turji ina maka nasiya wallahi zaka ji tsoron haduwarka da Allah zaka hadu da Allah hitabatun wai ka sai jami'an tsaro in kai yo sata kana yan musu makwadaita azzalumai munafukan jami'an tsaro da jami'an gwamnati da sarakunan da hake tare da su ba su iya kare ma komi gobe kiyama da kai da su duk tsirara za ku tashi kuma wallahi sai kun yi rendering account din duk abin da kun kai gobe kiyama ce sarkin gari kaza ka san na ba kaza da ne yau sata ko kwamishinawa ne ka san tare da kai muka raba ina kai return and DPO wa ne haka dai kowa dai sai ya faɗi don ku ji tsoron Allah ko yanzu kun addabi al'ummar manzon Allah kada ku mance waɗannan da annan kuna kashewa kuna kone ma dukiya kuna anshe ma dukiya kuna gallaza musu ko hana mu zaman lafiya al'ummar manzon Allah ne manzon nan da kai turji kace kai imani da shi kuma ji suna nai wai Muhammadu Bello ni ban taba ganin Bello dan iska ba in ba turji ba duk inda ka ga Bello zaka iska mai mutumin kirki in bancin turji ɗaya ni gani Bello dan iska mutumin banza ya lalace ya koma barawo don ku ji tsoron Allah ya kuke da nafas ina wa turji nasiha ina wa dogo gida nasiha manjagara in yana dare ina mai nasiha duk sauranki da nafas barayi na cikin daji ku ji tsoron Allah ku dawo ku zauna lafiya ku ba fitinar mutane wallahi komi ta da ku kalli ƴan uwanku kuna tare da mutum sai ku ji an kama shi an kashe to haka kuma wallahi sai Allah ya bada sa'a ku an kama ku don in sallar nafila mun kai sai mun yi addu'a Allah shi isa muna gare ku kuma ko mu yi addu'a ko kada mu tunda abin da kuke zalunci ne ai Allah bai alƙawarin taimaka ba azzalimi ba wannan duka kyale ku da kuma ga Allah istidraji ne kawai amma akwai ranar kiddillanci in kun haɗa kai da wasu jami'an tsaro za a kai ga na Allah waɗanda ba za su yadda a haɗa kai da su ba
komi ta dade sai Allah ya bada waɗanda ba za ku haɗa kai da su ba a kama ku bada duk kuɗin da kun ka mallaka su ce ko alama su kashe ku kuma ku yi mutuwa kaskanci kuma ku tai gobe kiyama ku iskan hisabi don haka mu ne muku nasiha da babban murya ku ji tsoron Allah abinda kuka yi ba daidai bane ko yanzu kun tozartar da kanku kun tozartar da zuri'arku kun tozartar da al'umma ko gaba ɗai kuma saboda bacewar basira akwai wasu da cikin manya wasu na nan suna faɗa don mi da ake cewa filla to ba filla ni na ba waɗanda iri na yanzu Bello Turji wani iri ne in ba filla ce ba ne dogo gide ko magana ta yi kajiya ka san ba filla ta ne don mi ake faɗa da zuri'a shewa ɗan wallahi shewa ɗan wado bai da alaƙa da waɗanga shangu mun gaba shewa ɗan wado da ɓarawo mutumin da baya sallah baya azumi bai damu da addini ba in sun ka kama mutane aka to ba a sallah nan ba a sallah ba mu yadda ayi sallah ba mu yadda ayi addu'a ba kuma ba ambata da an ga bakin ka na moci addu'a ce haka ko sai ayi ma duka to waɗanga aka ce mu zuriya shehu dan wadiyo me hada shehu dan wadiyo da waɗanga babu don haka wannan kuskure ne cewa wai zuri'a shi babu shehu dan wadiyo babu waɗanga azzalumai da Allah zai mayar da shehu dan wadiyo yau duniya da su zai fada don haka ku baccewa wai ƴan uwan shehu dan wadiyo ba ƴan uwan shehu dan wadiyo na mu ƴan uwan shehu dan wadiyo mu da abisa ga tafarkin sa ina fatar kun fahimta amma Bello Turji da Dogo Gide da Manjagara da sauran waɗanda a can cikin daji suna shegantaka waɗannan duk babu su mu ba mu ko so a ce musu musulmi tunda ba su wa musulunci komi illa rusa duk mafi yawan waɗanda suka kama duk musulmi ne kuna gallaza ma yaya za ku yi in kun kai ido biyu da manzon Allah gobe kiyama me za ku ce manzon Allah irin da kun gallaza ma al'ummar sa ba ku jin kunya haɗo ku da manzon Allah gobe kiyama don ku ji tsoron Allah sannan jami'an tsaro kowa ya sani akwai hannun jami'an tsaro ga wannan ta'asat kowa ya sani akwai hannun wasu manyan gwamnati to duk wanda adda hannu ya ji tsoron Allah in ba haka ba ko za mu ci gaba da addu'a ya Allah duk wanda adda hannu ba mu san su ba amma kai ka san su Allah ka tona musu asiri duk wani jami'in gwamnati da adda hannu ga taimaka mu wani barawo a yo sata a kawo mai Allah ka tona mai asiri Allah ka kaddara a kama shi da shi da barawon nan a kashe su duk wani basarake babban sarki ne ko karama wanda adda hannu ga wannan ta'addancin da ana yi Allah ka sa a kama barawon nan ya bada suna ne a hada da shi sarkin nan da barawon nan a kashe su duk wani babba ko malamin addini ko wani dattijo ko wani informant duk wanda ka taimaka musu ko da sannunku da aiki Allah ka sa a kashe su tare da shi Allah ka tona musu asiri duka Allah ka yi mana maganin waɗannan mujriman Allah ka shiryar da mu to mu te ga karatun mu ina mun ka aje ina mun ka aje to yace wala yutil imani Allah bai bayar da imani illa man ahabba sai ga wanda yake so Allah ka tabbata mana da imanin mu madalla ina faɗin rukunin imani ko rukuni na biyar shine imani da ranar lahira wanda yake duk mun yi imani da ita sai rukuni na shida da ƙarshe imani da kaddara ta alheri ko sabanin alheri ba mai kawo su illa Allah duk abin da ya same kullu yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala allahi falyatawakkalul mu'minuna ina fatar kun fahimta to kaga imani da kaddara shi kasa duk abin da mun ka sai na gaskiya ba mu bari faɗi nai to wai shi bai tsoron su gidin mi bai ji tsoron Allah bane ke jin tsoro nai mi zai in ka kan Bello ya ba iya ka kashe shi ko duk wanda ya kashe ne ya makara ko kalle gemu na ga duk cikin kuwa adda gemu irin na fari kal yanzu ko wani ya kashe ni ko kai ya kashe ni da ganin gemu yayi fari alaman mi kenan